mata wanda suke da sha'awar shigo haka ne. Kar ku shigo fa. Kamar ya? Ba za mu daina ce muku kar ku shigo ba. Saboda ni. Ba za mu daina ce musu kar su shigo ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sunana Abdulgaya. Ko zan yi sanin sunan? Sunana Tumba Abubakar kamar yadda ake kira na da Tumba Gwaska. Tumba Abubakar ake kiran aka fi sanin ki da Tumba Gwaska. Me yasa ake kiran ki da Tumba Gwaska? Saboda fim ɗin Gwaskan da muka yi. Shine ake ce a nan kika fara? A'a gaskiya. Amma dai a nan kika ɗauka. A nan dai wa'insu suka san ni. Aka dai san ki dai. To aka san ni ba da amma. Cewa na ake dan san ki. To. Yau ke yau ta za ce kwata. Ni ɗan Nijar ce. Dama ke ɗan Nijar ce. Eh. Lala. Ce ke ma albarkacin wannan arziki kika zo. Wallahi. Kuma da na zo ma ni ma sai na dire muku. Kika dire mana? Wallahi. Yaya? Allah na yasu. Allah na yasu. A ɗan tambayoyi zan ya aka yi za ki ɗan bani ɗan takaitaccen tarihi irin yadda aka haife ki yadda aka yi irin yadda kika fara rayuwa kika girma kaza kika yi aure ƴaƴanki 7 8 ne ko 6 ne na manta dai ko dai in baka tarihin yadda na fara shigowa fim tarihin ki amma kuma ka ce in baka tarihin haihuwa na a'a to sorry tarihin ki dan takaitaccen tarihin ki da abin da ya zo miki kika san zaki ya faɗa ki ba mura kike sorry wallahi mura nake yi to ni da yan Nijar ce yan Nijar din ma yar Agadez ina na Agadez haka ne an haife ki Agadez an haife ni Agadez amma na yi makaranta a Nyame na girma a Nyame har Allah ya kawo ni na fara fim na yi aure gashi nan dai ana ta abu ana ta sabugoyi ok ya ga kika tsanci kanki a Kanywood dama gaskiya ni tunda na tashi ina son fim me ya fahimce kenan ina nufin ni tunda na tashi ina kallon Hausa fim ni dama ina son Hausa fim ina son waƙoƙi ni na fi son ma waƙa akan fim na gani to like shine aka kika tsanci kanki a Kanywood misali aikin san kowa da sanadi kowa da yanda yake zuwa kowa da irin abin da yake ka irin ta yanda ya shigo wani zaki gan shi ta wannan kina ne gaskiya ni dai na shigo ta hanyar Maryam Bud saboda akwai sista na da take aure dama a Najeriya sai na faki da zan zo hutu gurinta to da na zo muka haɗu da Maryam Bud haka dai aka dinga abubuwa ina binta location haka dai yau da gobe sai Allah ni ma kawai na tsandama ciki kawai sai kika dama kina da interest kawai dama ina da sha'awar ina da sha'awar yin fim dama kina soki na fahimci na gane kuma da kika dan fara zuwa location kawai sai na tsinci kaina ne wanda zaki ga dama wanda zaki ga ma ba da wani ma bai da ra'ayin fim din yanda yana bin yan fim ko yana mu'amala da yan fim ko yana zuwa location sai kiga kawai wani director ko producer ya ce wannan ai zaka iya fim wani ma sin ɗaya zai an rasa ma wanda za a sa sai kiga ya shiga gaskiya ne na gani bacin kin shiga fim akwai kalubale da kika samu daga family irin kamar me da me gaskiya an samu saboda ba wanda ya tunanin zan yi fim din kuma ba wanda na yi shawara da shi irin ina sha'awar fim ko kuma wani abu makamancin haka so na dan samu kalubale amma alhamdulillah da suka fahimce ni sai suka bani goyon da dai ba su yadda ba amma daga baya kuma da suka fahimci abun sana'a ne sai suka goya min baya alhamdulillah na yi fim wai ban gidan ki haka wani ubangida na gaskiya ban da ubangida sai dai ina da ubanni ba ki dai da ubangida ba gaskiya yanzu dai ban da ubangida wani kamar yanzu da ba ko da din ma ba ni da ba mu fahimce ki ba ki da koda abin da nake nufi ina da ubanni a harkar fim amma kun ban da ubangida waya daya babu OO1 gaskiya ba to ai yayin kamar su sorry ne Abdul me to dan kin faɗe su man ni ma ai wani
To shi kenan to ai kin ga wani ba kowa san ni wawan gidan ki bane to muna so mu san iyayen gidan naki irin su Hafiz Bello akwai Afa Kallawo biyu akwai Sani Danja Adamu Zango da Aminu wannan duk iyayen gidan kowa ne a wallahi ni dai na wani gaya maka ya biyun da kika faɗa aikin san to bari dai mu dan bar a ni dai na wani gaya maka ai nawa ka tambaye ni na gaya maka da kina fina-finai kina waƙoƙi daga bisani kuma sai aka neme ki aka rasa me faru aure ne aure kika yi shine dalilin da yasa muka daina gani kisan ni kwanan nan kake magana ko kuma shekarun baya a dan kwana-kwanan nan dan kwana-kwanan nan bayan na saki su so da kauna da sauransu na dan yi rashin lafiya ne gaskiya sorry ka san sai da lafiya ake kuma lafiya uwar jiki babu mai fushi da ke gaskiya ne da kika kuma yanzu kika dan kin dawo kin zo a dan dama dama da mu ake damawa ne haka ne in je hutu ne na gani a cikin jaruman kane a ce miki dole sai kin aure mutum ɗaya ba za ki iya aura kai to gaskiya babu kamar ya babu jaruman da suke cikin kane a ce sai kin aure mutum ɗaya jaruman kane ba za ki iya zaman aure da shi gaskiya babu duk jaruman da gaskiya babu a ce dole ɗaya za ki aura daga ciki dole sai na aure ɗaya in baki aure shi ba za ki aure ba mutum ɗaya ka ne wanda kika za ki zama aure da shi waye gaskiya in ma akwai in ma wanda zai iya Allah ya ji karshe Ibro ne kuma yanzu baya da shi za ki zama ba Ibro akwai su mai sana'a su a duk waɗannan ka aje su kawai na gaya maka abin da ni zan iya ne inda shi ne yake raye aka ce kuma dole a Kanywood din zan nemi mijin aure to shi zan aura kuma yanzu baya raye sai mu bar magana a gaskiya kawai sai hankali ba na so ba ai misali ne ban ra'ayi ina gaya maka ba misali ai dama ba wai koda kana so bane ba misali ai misali muka sa abu ba wai cewa ne dole bane ba ai a misali ne yanzu sai a ce miki a cikin studio nan ko a ce miki dole a ce ki dauki mutum daya dole akwai wanda zaki fixin saboda kina ganin kamar in ki cire wai samarin ki da kike soyayya da su ko wanda kin gane mutum daya a kanin Allah ya ji gamar ga Ibro kin ce shi ne bayan shi ne ma yake raye na gaya maka shi ne wanda zai iya bayan shi kuma yanzu duk sauran su ga sunan su Garzalimi su ko su Shamsu dan iya su Ramadan ko su irin ku su Abdul Gaya duk ba za ke daukan gaskiya ba zan iya ba wanda za ke a cikin jaruman Kanywood wanda ke mata wacce take a cikin jaruman Kanywood wanda ke banda ni dole akwai wacce irin mene babu kamar ya babu kaf jaruman da suke cikin Kanywood mata banda ke babu wacce take irin acting din da yake burge wanda kike irin kin gane ai kin san kaman ko footballer ne kaman mutum yana ball dole akwai wani kololuwa wanda kawai shi yana burge ni irin yana burge mutum kin gane ko a kasuwa kake irin kasuwar kwari dole kana hango manya irin inda kake kasuwanci dole to ai a masana'antar ma Aisha na jabu wannan Aisha na jabu wannan ta iza su ne ita gaskiya ne an bayana na gaba wani abu aka taɓa miki na farin ciki wanda ba za ki manta da shi na farin ciki wanda ba za ki iya manta da shi a Kanywood lokacin da na sa challenge in kamanni wata waƙa da muka yi da Adam Zango gaskiya an nuna mun su an nuna mun kauna kuma ina alfahari da lokacin to wannan abu ne abun bakin ciki wanda aka yi miki a rayuwa wanda ke manta da shi ban bakin ciki
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimna'i, wasa da al'aura, biya wa kai bukata. Wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin karfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea. Sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes, type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yame. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Difa. Muna tura sakon maganinmu a duk inda kuke a fadin duniya insha Allah. A Kanywood ɗin ko kuma a rayuwata? Noma a rayuwarki. Mutuwan miji. Allah ya jiƙe shi. Wani shawara zaki ba wa 'yan mata wanda suke da sha'awar shiga kan? Kar ku shigo fa. Kamar ya? Ba za mu daina ce muku kar ku shigo ba. Saboda ne? Ba za mu daina ce musu kar su shigo ba. Saboda ita Kanywood kamar gidan biredi. Daga waje za ka ji yana da ƙanshi, daga ciki kuma za ka gane duka. Ku fahimce ni. Muna jinki. Ban fa ce wani abu ba kuma kar ku je ku fassara min magana ta abinda nake nufi daban, abinda kuke nufi daban. Ina so ku fahimce ni. Ita harkar fim in dai kana so ka shigo ta, kamar yadda 'yan mata da ake cewa a bada irin shawara, 'yan matan da za su me za mu bada shawara akan 'yan matan da muna cewa kar su shigo ba wani abu bane ba. Mu mun ga yau mun gaji alhamdulillah. Ba abin da bamu sani ba. To kannan mu muke wa fada. In za ka shigo ma ka shigo kan ka'ida, me ka'ida? Su rejistar na iyayenka su san inda kake, iyayenka su san sana'ar da kake, duk abin da za ka yi a tabbatar da dai iyayenka suna sane da abin da kake, kuma ka bi doka. Me doka? Ka je ka yi rejista, akwai shugabanninmu wanda za ka je ka cike form, ɗan uwanka su sa maka hannu da sauransu, ko ba haka ba? Maganar gaskiya ne. Shine ka'ida. Shine in wani abu ya faru da ke a misali, ko kuma an ci zarafin ki, ko kuma an ci zaluncin ki, dole za a ɗauki mataki. Amma ke kin ce za ki shigo fim, kin haɗu da 'yan bana bakwai, 'yan ƙarya masu cewa sun san 'yan fim su dinga yaudara ku suna wannan abun, duk ba shi bane ba. Akwai ainihin inda fim ɗin yake, inda in ka bi doka za ka zauna lafiya, kuma sana'a ce. In dai ka bi ta a hankali za ka more shi, gashi nan dubun mora. Yanzu dai in dai har mutum mace kina da hanya kawai ki haƙuri kar su shigo. In dai iskanci za ku shigo ku yi, wallahi kar ku shigo kuna ɓata mu da suna. Gaskiya ne, kar ku shigo, ku zauna mu da kanmu. In ba dai dan abin ya riga ya zan mu da sana'a ba, mun riga mun san ciwon kanmu, da mu ma sai mu ce mun hakura. To ya zami, kowa ya zauna gidansu. Wai dole sai fim ce kadai ce sana'a? Ga shaguna na ana buɗe, ku je ku bubbuɗe mana, ku bar mu ma mu je inda celebrities su ma a san su a ringa. Ga TikTok kadai ya isa yanzu. TikTok ɗin neran ka 5 zaka sa datan ka, kowa ya san ka. Ba lalle dole sai fim ba, a daina bata mana suna mu 'yan matan fim. Kuma na ji irin ana maganganu, ana wai mu 'yan matan fim, mu 'yan matan Kanywood ba ma san auren mazan fim. Duk ba haka abu yake. Sai dai in ba soyayya. In dai da soyayya. Ni dai ba zan taɓa mazan fim ba, balantana a kai ni habaro ne. Ni dai bace komai ba, Allah dai ya ba wa kowa hakuri. Ni dai na ce kar ku shigo, shine kawai. Akwai wani abu da yake dan trending kwana biyu, wanda samari da 'yan mata, ban sani ba ko kina yi mining, wanda ake zaki ga ana. Alhamdulillah an zo mu. Na yi wani saurayi kwanan nan, mun fara soyayya da shi,
na ma fara son shi fa eh sai ka san magana ta kai magana sai nake ce mishi me sana'ar ka eh wai mining nace a kai ma kana wai dan crypto nan ne nace to wallahi ba na ciki kika rabu da na rabu da shi nayi blocking din shi mining ko shi mining din in ta fashe to ta fashe lafiya Abdul yanzu kina nufin saboda ya ce yana da mining fa kash yana ce mini yana mining shi dan crypto ne nayi blocking din shi dan yi wani challenge to na ƙarshe wani yaruka kike ji ina jin fulatanci daya ina jin zabarmanci biyu ina jin french uku ina jin hausa 4 ina jin turanci kadan ina rubutawa ana rubuta mai ina da biyar su ne kike ji ni su kadai ne kina jin larabci shi ma ya fi dan irin na'am kadan irin to sun irin da abin da aka ci hausa kamar ai da larabci ko to haka ne to tambaya zan miki ta karshe banda wannan yaran zaki ba na amsa da wani yaran da wani yaran banda wani yaran banda yarukan da kika ansa kika faɗa musu zaki kirkiri wani yare ki ban ansa kuma ki tabbata daidai kika faɗa musu kina so ki shiga aljanna ina so in shiga bana Abdul ba na so ki banda Hafsa kina so ki shiga aljanna to yanzu na kirkiri yaren da bai iya ba dole akwai wani yaren wanda kin manta ma kina jin shi ba na amsa da wani yaren kina so ki shiga aljanna ai gaba shi mai hawa gaba a'a zamarwanci ne ko kuma kanka ake ji ai bakin faɗa min kin ce na ce ban da yaran kash Abdul na ai ne ni sai gaba